Mai gida yana nan. Kamar ya oga yana nan, ka zo da wani ɗaurin fuskar ka ɗora kuma kana tambayar oga yana nan. Rufe gidan abba ba zan rufe gidan rufe gidan abba rufe gidan. Me kaka? Wallahi mai gida wata matsala ce take dan faruwa. Matsalan me? Yasa ba za ka gaya min a waya ba? Ai ba ta waya bace ba, wallahi yanyana ta ce take nema ta daga. Yasa suna ka bara kai min shiru, janyana wa wani za ka gaya wa yanyana ɗan rainin hankali. Allah ɗan mama, Allah ɗan mama, Allah yadda za ka jawo min bala'i ko bar gidan nan. Me ma ka ce sunanka? Sunana Gaska. Amma Gaska ya an san ka da taimako, me yasa da ka kira Kano ka aikin Allah kake? Wannan aikin buratai ne ba namu. Mun gode da kallon tashar Saskit TV Interview. Ku haɗu da mu a wani bidiyon na gaba. Mun gode.